Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin. To iyayena mata, gaskiya wani abu nake gani a social media, duk da dai na san wasu matan da wasa suke, wasu kuma fa da gaske suke fa. To fa bara ku ji dalilin, na san wasu sun sani wasu ba su sani ba. Dalilin da Allah ya halattawa namijin musulmi ya auri mace wadda ba musulma ba, ita ma wadda ba musulmin ba sai ya zama tana da addini, wadda addinin nata sun yadda da Allah, sai dai a wajen bautarsu suna haɗa Allah da wani abu. To su aka lamuncewa namiji musulmi ya aura, amma ba a yadda namiji ya auri macen da ba ta da addini ba, wadda ta mara addini, sai dai da yarjejeniyar za ta musulunta don soyayya. Ba abinda ba ta sawa dalilin soyayya abinda ake so, amma duk soyayyar ka da mutum kai ya zama na saboda soyayya ko mutum ya ja ka cikin kafircinsa, ko kuma ke kina musulma ya zama na saboda soyayya kice za ki auri wanda ba musulmi ba. Allah ba zai yarda da wannan uzurin ba, Allah kuma ba zai karɓi wannan uzurin ba. Wai na soyayya ɗaya ce, Allah ya yarda da ita kuma yake santa, kuma yake san mai santa. Soyayyan masoyinsa alamul huda alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ba ita babu wata soyayya da za ta saka ka je kai wani abin da Allah baya so. Sabida na ga wasu matan namu na gida Hausa Fulani sun fara su ma jajibo farar fata domin aure. To inda yarjejeniyar musulunci babu laifi, Allah bai haramta ba, amma inda babu yarjejeniyar musulunci, wai saboda soyayya ko saboda wata ta zo za ta aure wani, kuke wasu suke kamar su ma gwara su fara haka, to wallahi haramun ne. Abin da ya sa ya zama na haramun, na san ko duk wanda ba musulmi ba abin nan yana damunsa. To amma bara mu ba da amsar wannan abin da ko da kuma za ku ji ya bar damunku. Na san duk wanda ba musulmi ba yana da sanya ga ya aure mace wadda ya saba da ita, kuma sai zama na musulma ce, sai kuma ya san ba za a bashi aurenta ba. Ba fai komai ne yasa ba za mu ba ku auren tamu macen ba. Mu duk macen da take duniyan nan 'yar musulma ta yarda da annabi Isa annabin Allah ne. To don me kuma da za ku yarda ɗanku da zai yarda da annabin wannan matar da yake so, da zai yarda da annabinta, annabin Allah ne. Ayin a danginta in guda 4 ma kake so ka zo za a baka, domin Allah ya yarda da a baka. Wane annabin nata? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yarda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zama ma tilas ka ɗauki yarka ka bashi inda har yana so. In dai ya yarda da annabi Muhammadu manzan Allah ne alaihi salatu wassalam, ka ɗauki yarka ka bashi. To wannan dalilin shi yasa ba yadda za a yi mu ɗauki yarmu mu baku ba tare da ɗanku bai yarda da shi, ita ma bai yarda da annabinta ba, ita kuma ta yarda da naka annabin. To wannan shine dalilin da yasa mace musulma yasa ba za ta iya auren wanda ba musulmi ba, domin ita ta yarda da annabinsa, shi kuma bai yarda da nata ba.